Masu kallo na barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu a yau Litinin 5 ga watan Fabrairun shekarar 2024 inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa kasar Iran ta kira harin da kasar Amurka ta kai Syria da Iraki a matsayin kuskure ko kuma in ce ganganci. An kama wani ma'aikacin ofishin jakadancin kasar India a birnin Moscow bisa zargin leƙen asiri ga kasar Pakistan. Akalla mutane 150 ne suke gudanar da zanga-zanga a kasar Jamus domin nuna adawa ga wata jam'iyyar siyasa a kasar Jamus da ake kira da AFD ta masu tsatsauran ra'ayi. Shahararren mawaƙin Afrobeat na ɗan Najeriya mai suna Burna Boy zai yi wasa ko kuma in ce live show a gurin bikin Badar Grammy Award na shekarar 2024 wanda shine karo na farko a tarihin mawakan Afirka. Kazalika za ku ji cewa wasu ɗaliban primary da malaman su da masu garkuwa suka sace a jihar Ekiti Najeriya sun sako su a jiya Lahadi. Abin da mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure da tasowa wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayoyinku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link din website din mu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Kasar Iran ta kira harin da kasar Amurka ta kai Syria da Iraki a matsayin kuskure. Bayan kasar Amurka ta kai har-har har sau 87 cikin kasashen a ranar Juma'a da ta gabata. Kasar Amurka ta kai waɗannan hare-hare ne a matsayin ramo gayya ga wani harin jirgin maras matuƙi da aka yi sansanin sojin su da ke kasar Jordan a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar kashe sojin Amurka 3 tare da raunata 41, wanda daga baya Amurka ta ɗora alhakin harin kan kasar Iran da wata ƙungiyar 'yan jihadi da ke kasar Iraki. Duk da haka kuma a ranar Asabar da gabata, Amurka da Birtaniya sun kaddamar da wasu sabbin hare-hare kan mayakan ƙungiyar Yemen. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar Yemen ta mai da hankali wajen kaddamar da hare-hare kan jiragen ruwan kasuwancin kasar Isra'ila da na kasashen yammacin duniya a tekun Bahar Maliya a matsayin shigawa Falastinawa da Isra'ila ke kisan gilla a Gaza. Ma'aikatar wajen kasar Iran ta ce wannan hare-hare da kasar Amurka ta kai Iraki da Syria ba zai taba haifar da ɗa mai ido ba, illa ya ƙara rura wutar rikice-rikice a yankin. Dama tun da fara kasar Iraki ta ce harin da kasar Amurka za ta kawo musu zai mutukar haifar da mummunan sakamako a yankin nasu. Akalla dai mutane 16 da suka hada da fararen hula ne suka rasa rayukansu sakamakon waɗannan hare-hare na kasar Amurka, a cewar jami'an kasar Iraki. Kakakin Prime Minister na kasar Iraki ya ce waɗannan hare-hare na kasar Amurka cin zarafi ne ga 'yancin su, kuma hakan zai yi tasiri akan tsaro da zaman lafiyar yankin gabaki daya. Bugu da ƙari ba za su taɓa lamuntar wannan cin kashi ba. A cewar sanarwar da sojojin kasar Amurka suka fitar bayan wannan hari, sun kai waɗannan hare-hare ne kan dakarun Kudus da wasu ƙungiyoyin mayaka da ke da alaka da kasar Iran a kasar Iraki da Syria. Jiragen sama na yaƙi na kasar Amurka ne suka kai wannan hare-hare, haɗi da wasu makamai masu linzami da aka harbo tun da kasar Amurka. Amma dai wannan hari bai taɓa kasar Iran ba, duk da cewa 'yan majalisun kasar na Amurka sun buƙaci hakan. Daga ranar Juma'a da kasar Amurka ta kai wannan hari zuwa yau, sojojin na Amurka sun ce an kai musu hari sau guda. An kai hari a wani sansanin su da ke kasar Syria ta hanyar amfani da rokoki, amma sun ce a wannan karan babu wanda ya jikkata ballantana mutuwa. Shugaban kasar Amurka Joe Biden ya ce za su ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare lokaci zuwa lokaci a guraren da suka zaɓa a yankin, amma wai duk da haka ba sa neman rigima a yankin ko kuma a wani guri a faɗin duniya. To amma waɗannan kalamai na Joe Biden me suke nufi? Domin wannan shi ake kira da mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Masu magana dai na cewa maganin ka a yi to ka a soma. Suna kai har-hara cikin yankin sannan kuma wai su ce ba sa neman yaƙi? Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan magana babu alamun hankali a cikinta. Sun san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, amma saboda san zuciya da san girma kamar gyambo da Amurka take da shi, ba za ta ƙi kai wannan hari ba. A koda yaushe suna so su kasance a sama a kowane fanni Amurka. Tun farko dai kasar Iran ɗin ta ce ba ta da hannu a wajen kai wannan hari da ya kashe musu sojoji 3, ko kuma hannu a wajen yanke shawarwarin waɗannan ƙungiyoyi da ke yankin. Kakakin ma'aikatar wajen kasar na Iran ya ce waɗannan har-hare da Amurka ke kaiwa Iraki, Syria da Yemen kawai don samar da manufofi ne ga gwamnatin Sahayoniya, inda ya nuni ga Amurka da Isra'ila. Bayan wannan tashin da kasar Amurka ta haifar, tuni kasar Rasha ta kira taron gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya kan barazana ga zaman lafiya da tsaron duniya da har-haren da kasar Amurka ke kaiwa Iraki da Syria, a cewar jami'in diplomasiyar kasar Rasha na Majalisar Ɗinkin Duniya Dmitry Polyansky. Rasha dai a matsayinta na mamba na Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasance babbar kawa ko kuma in ce aminiya ga kasar Iran. Ko shakka babu, kasar Amurka ta zama babbar annoba a duniya. Hukumar yaƙi da ta'addanci ta Uttar Pradesh da ke Meerut ta kama wani ma'aikacin ofishin jakadancin kasar India da ke babban birnin kasar Rasha wato Moscow bisa zargin leƙen asiri ga hukumar leƙen asiri ta kasar Pakistan da ake kira da IC. Sunan ma'aikaci Satendra Sinwal.
Majiyar ma'aikatar harkokin wajen kasar India ta bayyana cewa hukumar leƙen asiri ta kasar Pakistan tana sanar da cewa an kama Sinwal, wanda aka sanya a matsayin mai taimakawa harkokin tsaro a ofishin jakadancin India da ke birnin Moscow. A halin da ake ciki dai ma'aikatar harkokin wajen ta India tana aiki da hukumomin bincike akan wannan lamari. Hukumar leƙen asiri ta kasar India ATS ta fitar da wata sanarwa a jiya Lahadi inda ta bayyana cewa an kama Sinwal ne bayan da ta samu wasu bayanan sirri a wasu majiyoyin sirri kan cewa hukumar leƙen asiri ta kasar Pakistan IC na lallashin ma'aikatan wannan ofishin jakadanci nasu da ke birnin Moscow domin samun bayanan da suka shafi sojojin kasar India. Wannan hukuma ta leƙen asirin kasar Pakistan ta riga da ta samu wasu bayanai masu mahimmanci ta hannun wasu mutane da ke aiki a ma'aikatar wajen kasar India. Yanzu kuma tana bin wasu da kuɗi domin ta samu wasu bayanai masu mahimmanci na sirri da suka shafi sojojin kasar India, wanda hakan yasa ake tunanin cewa akwai yiwuwar suna shirya wata makarkashiya ko kuma barazana ga tsaron kasar India. Da fari dai hukumar ta ATS ta fara gayyatar Sinwal domin ta masa wasu tambayoyi masu mahimmanci, wanda ya gaza amsa waɗannan tambayoyi. Hakan yasa suka fara zargin sa. Daga baya kuma da kanshi ya tona wa kansa asiri, inda ya ce yana aiki da hukumar leƙen asiri ta kasar Pakistan. Rahotanni sun bayyana cewa Sinwal na aiki a matsayin mai taimakawa ga harkokin tsaron kasar India IBSA a ofishin jakadancin su da ke birnin Moscow tun daga shekarar 2021. Ya kasance mazaunin wani ƙauye a Singapore, wanda daga baya suka gano cewa yana da hazaka a fannin leƙen asiri, sannan suka ba shi aikin yi. A wannan karin dai Sinwal ya ɓata rawarsa da tsalle ta hanyar amfani da matsayinsa a ofishin wajen fitar da wasu bayanan sirri ko kuma ce wajen siyar da bayanan sirrin. Suna zargin shi da laifuka da yawa a ciki har da laifin kwaɗayin kuɗi, domin yana ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka fi karɓar albashi mai tsoka a ofishin jakadancin nasu da ke Moscow. Ana kan ci gaba da gudanar da gagarumar zanga-zanga a kasar Jamus. Masu zanga-zangar na adawa da ta jam'iyyar siyasa ne da ake kira AFD a kasar ta Jamus da ta kunshi masu tsatsauran ra'ayi. Kimanin mutane 150 ne suka fito kwansu da kwarkwata su kan titunan birnin Berlin, babban birnin kasar na Jamus, a ranar Asabar da ta gabata, a cewar hukumar 'yan sandan kasar. Ana kuma gudanar da irin wannan zanga-zanga a garuruwa kamar su Dresden da Hanover, duk a matakin nasu na nuna adawa ga jam'iyyar ta AFD. A cewar rahotanni, wannan zanga-zanga alama ce mai karfi na nuna goyon baya ga mulkin demokradiyya a kasar ta Jamus, bisa cewa 'yan wannan jam'iyya na AFD suna da wani kudiri idan suka ci zabe, wanda shine kora wa'inda bayan asalin kasar Jamus ba. Idan har ka san zuwa kai ba haihuwar ka aka yi a kasan ba, ko da a ce ka zama dan kasa, to lallai sun kora ka. Nasarar wannan jam'iyya ta AFD ya haifar da damuwa tsakanin manyan jam'iyyun siyasan kasar, waɗanda ke fargabar cewa jam'iyyar za ta iya lashe zabe a wasu jihohi uku da ke gabashin kasar na Jamus, wanda za a yi a watan Satumba. Duk da cewa ƙuri'un da aka haɗa a baya ya nuna yadda jam'iyyar ke rasa magoya baya. A farkon makon da ya gabata, ƙuri'a jin ra'ayi da aka haɗa a ƙasar ya nuna cewa goyon bayan jam'iyyar na AFD ya ragu da kaso 20 cikin 100 a karon farko tun a watan Yulin shekarar ta gabata, inda masu kada ƙuri'a ke kaddamar da zanga-zangar 'yancin kai a matsayin muhimmin batu. Kamar da sakamakon kada ƙuri'ar jin ra'ayin na ƙasar ya nuna, jam'iyyar ta AFD ta ci gaba da kasancewa a matsayi na biyu bayan manyan jigajigan jam'iyyun adawa. Wannan gagarumar zanga-zanga dai an fara ta ne bayan da wasu jami'an jam'iyyar biyu sun halarci taron korar bakin haure da ƙasar ta Jamus, amma dai jam'iyyar ta musanta wannan zargi. Shahararren mawaƙin Afrobeat na Najeriya mai suna Burna Boy ya yi wasa ko kuma in ce live show a wajen bikin bayar da kyautar Grammy na shekarar 2024. Hakan kuma ya kasance tarihi, domin shine karo na farko da wani mawakin Afrobeat ya yi wasa a tarihin bayar da wannan kyauta ta Grammy. Har walau ya zama wani babban mataki ga kidan Afrobeat da ma masana'antar gabaki daya. Bikin bayar da Grammy ne ya gudana ne a birnin Los Angeles a Crypto.com Arena da ke kasar Amurka a yau Litinin 5 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Akwai mawaka biyar Afirka da aka zaɓi waƙoƙinsu a matsayin fitattun waƙoƙi a Afirka da za a baiwa wannan kyauta ta Grammy. Zan karanto muku waƙoƙin da mawakan. Waƙoƙin su ne City Boy ta mawaƙi Burna Boy, Amapiano ta mawaƙi Asake da ubangidansa Olamide, sai Rush ta mawaƙiya Irasta, sai kuma Unavailable ta mawaƙi Davido. Dukansu sun fito ne daga Najeriya, sai kuma wata guda ɗaya da fito daga ƙasar Afirka ta Kudu mai suna Tyler da waƙar ta Water, wanda a ƙarshe ita ce ta ci wannan kyauta ta Grammy. Amma dai mawaƙan Afirka sun sha ɗaukar wannan kyauta ta Grammy, ciki har da ta farko a tarihi mai suna Marian Makeba da ta ɗauka a shekarar 1966 tare da Henry Belafonte. Na baya-bayan nan kuma sun haɗa da Angelica Kidjo da ɗauka a shekarar 2008, sai Andrew da ya ɗauka a shekarar 2002, sai kuma Burna Boy da Wizkid da suka ɗauka a shekarar 2021. Wasu ɗaliban firamare da malamansu da masu garkuwa suka sace a ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2024 a wani yanki da ake kira Emure da ke jihar Ekiti a Najeriya. An ce sun samu 'yancin su. Kamar da rahotanni suka bayyana,
'Yan bindigar ne suka sako su da kansu da safiyar jiya Lahadi. Sai dai kuma 'yan bindigar sun kashe direban motar wannan ɗalibai wanda har da shi aka sace a ranar, tare da ƙona gawarsa a dokar jeji. An yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ekiti amma ya ci tara. Sai dai wasu majiyoyi daga yankin sun tabbatar da sakin ɗaliban ga gidan jaridar Channel News a jiya Lahadi. Wani babban jami'in ɗan sanda a jihar ya tabbatar da sakin ɗaliban, amma kuma bai ce komai ba kan batun shin ko an biya kuɗin fansa, amsar da har yanzu babu tambayar ta. Amma dai jami'in ya ce an gano gawar direban da aka kona a dokar jeji. Da fari dai waɗannan 'yan bindiga sun buƙaci naira miliyan 10 akan duk mutum ɗaya. Malaman da ɗaliban su 10 ne, hakan ya kama cewa za a kai musu naira miliyan 100, amma dai babu tabbaci akan kai wannan kuɗin fansa. Mai bada shawara na musamman gwamnan jihar na Ekiti ya tabbatar da sakin ɗaliban, inda ya ce an sako su ne a ranar 4 ga watan Fabrairu. 'Yan bindigan sun kawo su sun aje su a fadar sarkin Elayamure da misalin karfe 4 na safe. To Allah Ubangiji ka kare mu, ka tsare mu, sannan ka kawo mana zaman lafiya da maganin rashin tsaro da muke fama da shi musamman arewacin Najeriya. Amin. Masu kallo na daga nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran mu haɗu da ku a ƙasar comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Shop. Za ku iya sauke ta akan wayoyinku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.